A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala Rasulillah warhamhu warhaka. Ba fatamun wa lafiya kuma tashi lafiya. Barka da ƙara saduwa cikin tasha namu mai suna Shifa'u TV. Inda insha Allah yanzu zamu karatu ne akan wanda ƙarin bayani akan burjin mizan. Wannan ƙarin bayanin da muke yi mun faro shi ne tun daga burjin himlu. To abubuwa ne dai wanda dai ya kamata masu burjin su sani, wanda kila cikin karatun ba mu yi su ba. A baya mun karatu akan burjin mizanu na miji, kama daga shimfiɗar burjin, fuskokin burjin, da kuma ƙaddarar rayuwar burjin, wanda ya kai kusan minti 30 muna bayani a kai. To yau akwai ƙarin bayani da zamu ƙara yi akan burjin a takaice insha Allah. Kamar dai yanda muka sani ne, shi burjin sunansa mizanu ma'ana ma'auni kenan. Shi yasa shi mai burjin mizanu, a koda yaushe yana son ya ga yawa kowa daidai, sannan kuma baya son ya ga an yi zalunci. Shi dai a rayuwarsa dai komai yana son ya ga ya kwatanta gaskiya da gaskiya. Mutane ne masu jama'a suna son su, kwanci mutane suna son sa ko suna son ta duk dai. Sannan a ɓangaren ɗabi'a kuma hawa'i ne, ma'ana yana da ɗabi'ar iska kenan. Sannan shi sauraron da ya dube shi ko yake ɗaukar burjin mizanu shine Zahara, shine sunan sauraron. Sannan ranar sa'arsa shine ranar Juma'a, shine ranar Juma'a ma'ana ranar sa'arsa kenan. Shine shi ranar sa'arsa, shine ranar Juma'a ko in ce ranar sa. Wannan rana shine ko da yana neman wani abu ne a gurin mutum, ko kuma a'a ko da ma hatimi yake so, a mai zoben hatimi zai za a masa ne a ranar Juma'a ko kuma asa'ar Zahara. Sannan ɓangaren jinsi, shi mizanu jinsinsa namiji ne jinsinsa. Sannan ɓangaren yanayinsa kuma shi sa'idi ne, sa'idin burji ne, ana burji ne mai kyau. Sannan lokacinsa, lokacin da ya fi sharafi shine da daddare, yana sharafi ne da daddare, ma'ana lokacinsa kenan da daddare. Sannan kusurwarsa, kusurwan nan abu ne wanda ya danganci, misali in da hali idan shago idan ɗan kasuwa ne, ko da rumfa ne kake so ka kafa a kasuwa, ko kuma shago ne kake so ka kama, ko kuma ma a kuɗi ne za ka je nema wani gari, to yana da kyau ka je kusurwar da tafi dacewa da kai, shine ɓangaren yamma, shine kusurwar da tafi dacewa da kai. Sannan a ɓangaren ma'adani kuma, shi ma'adaninsa tagulla ne, tagulla shine ma'adaninsa. Sannan a yanayin halitta kuma shi burji ne mai kyauta, masu burjin mizanu mutane ne masu kyauta sosai gaskiya a rayuwarsu, suna da kyauta sosai. Kamar yadda a ɓangaren kudu yake, muna dai makaratu ne akan mizanu. To burjin mizanu dai mutane ne gaskiya masu kyauta sosai da sosai. To wannan ke, sai idan muka ɗauko fuska ta ɗaya, shi burjin mizanu fuska ta ɗaya shine wanda aka haife shi, ko kuma in ce lokacin da aka haife shi ya dubi tauraron kamar kenan. Shi kuma mai fuska ta biyu, mizanu fuska ta biyu, tauraron da ya dube shi lokacin haihuwa shine burjin shi Zuhal, shine ya dube shi lokacin da aka haife shi. Sannan fuska ta uku shine wanda tauraron mushtari ya dube shi lokacin da aka haife shi. A nan dai muka kawo ƙarshen karatunmu akan ƙarin bayani na akan burjin mizanu. Insha Allah ƙarin bayani da za mu yi akan burjai wanda muka yi a baya shine burjin
a ƙarabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.